Malam Barau, me yake faruwa ne? Ka to kai kadai hesin batu. Ba dole sun batu ba. Dole sun batu mana. Suka ce ba shine akan kujera ba. Gashi duk intanet in dai na ga aikin alkhairi sai a ce me gidan ruwa ne yake. Bala Allah yake mutane su ko suke tukwane suna aje tukwane su ko suna bashewa suna rufe mutane kauye da ma birane na bincika hakan ne. Ka ji irin kiran da ake masa kuwa? Na'am. Tsayawar agogo baya hana lokaci tafiya. Honorable Mustapha Bala da wakin kudu da warawa sarkin aiki dawo dingayi da Allah. Allah ya sa. A yanzu ma na ga sababbin ayyuka da ake yi a kantsi da jajaye da nagar. Ai yanzu haka Malam Barau ba iya nan ya tsaya ba. Ya ci gaba da aiki kewaye makarantu. A yanzu haka ba an gewaye da goje da tamburawa da jemagu kuma sannan bai za iya nan ba ya kuma ci gaba da ba matasa kofofi ina samu su bulla da kansu. Na'am. Zuma ana ci gaba da gyaran titi daga Gano zuwa Alitini. Na'am. Gashi kuma daga Dawaki zuwa Kwanar Dawaki. Shi ma a gyaran titi har ila yau. a yanzu haka Ka tafi da wurin aiki. ikon Allah. Igo fulanti wannan da ya fi empty kullum yana nan a saiti in ka ne wata biyar mu fanti fulanti. Kwantar da hankalin ga Malam Barau. Na'am. Mai gidan ruwa is coming. Now. Ba shi ne akan kujera ba amma ya ci gaba da ayyukan alkhairi har ila yau. Alhamdulillah. Saboda yana da zuciya mai kyau. Gaskiya ne. Aniya mai kyau. Gaskiya ne. Mai kishin al'umma. Gaskiya ne. Masoyin dawaki da warawa. Wannan gaskiya ne. Shi yasa Alhaji Sani Umar Falanti yake kiran mu ci gaba da addu'a. Mai gidan ruwa ba. Dawo mutumin kirki. Irin su Aminu Adingo dan kwamiti da mai gidan ruwa forever. Alhamdulillah. empty kullum yana nan a saiti in ka ne wata biyar mu fanti fulanti. A gani mai ruwa da mun muje mai ruwa maganin kishin ruwa a wanke da